ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryen mu da tarar mun daura. Masu sauraro assalamu alaikum. Ci gaban littafin nan naku mai farin jini wato Jalila wadda shahararriya kwararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku ta wallafa wato Ayusha Muhammad writer. Kamar kullum naku awwal Asa ni nake karanta muku. Kar ku manta ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora sai ku biyo mu. Karasowa ta kusa da shi tace gaskiya kam yaya ka taimaka ka ce mata ina zazzabi. Yace ƙarya fa kenan. Kallon mamaki ta mai tace yaya kai fa ka fara cewa sannan ai ba ƙarya bane tunda dai da gaske bana jin dadin. Da sauri ya sa hannu saman goshinta yace daga ina ne yake miki ciwon nuna min. Kara shagwabewa ta kamar mai neman yin kuka tace ha ba yaya. Dariya ya danyi sannan yace ki kwanta bari na sauka ƙasa. Kwanciya tai tana cewa yauwa yaya. Fuska ya haɗe yace me zaki min in zan sauka na kai sakonki. Tace kamar ya kenan. Yace ai kena zaki naga to me zaki bani. Tace o ni yaya yanzu kuma to me kake so. Anan muka tsaya a shirin mu da ya gabata. Yanzu zamu ci gaba. Yace bana son sunan yayan nan. Na rasa me yasa kika kama sunan nan kamar ke kika rada min. Komai yaya bayan ni ba yayanki bane. Ya miƙe ƙasa ya sauko. Ummi na zaune tana kallo. Sai dai idananta ne kawai ke kan tibin amma bata san me ake ba. Hankalinta na kan su Hassan. Hassan ta ga yana saukowa daurewa tai kamar bata ma damu ba. Ta ƙara kallon tibin da kyau kamar bata ganshi ba. Har sai da ya kusan saukowa sannan ta ce Hassan. Murmushi ya yi mata ya matso kusa da ita ya ce umma na an tashi lafiya? Ta ce lafiya ƙalau yaro na. Ina Jalila ko tana barci? Ya ce a'a. Kallonsa ta yi kamar za ta sake yi mai tambaya. Yanda ta ga ya yi gefe da kansa ne ya sa ta ce ga breakfast ɗin ku can sai ka ɗaukar muku. Ya ce to. Kitchen ɗin kawai ya wuce ya ɗauko masa tiran abincin ya wuce sama. Yana ajiyewa ya ɗauko na daren ya sauko da shi. Ummi ta yi murmushin jin daɗi ta ce abbanka ya ce ka shirya an jima zai zo. Kai da Sagir ku je sallar juma'a. In kuma bai gama abin da yake ba zai kira ka a waya ka je sai ku tafi. Ya ce to ummi. Har ya ɗan yi gaba sai kuma ya ce yarinyan nan fa. Ta ce kwana biyu kenan ban ga kiranta ba. Ya yi murmushi sannan ya juya ya tafi. Daddy cikin ɓacin rai ya kalli momi ya ce wai menene haka? Ƙara kwantawa ta yi a jikinsa ta ce menene na ga ranka ne a ɓaci. Daurewa ya ce kawai bana jin daɗi ne. Hannunta ta zaro daga cikin rigarsa ta ce me ke damunka? Ya ce menene ma ba zai dame ni ba. Gaba ɗaya baya ganin daraja ta yaron nan ba ci ga yanda ya ci mutunci na ba. Ita kanta yarinya ba mutunci na take gani ba. Har da employers ɗin kamfaninmu ba mutunci na suke gani ba. Jiki a sanye ta kalle shi ta ce ko in ma transfer ɗin shi a ɗina na kamfani. Ya kalle ta ya ce so kike in na ta ƙara tsanata? Ta ce ba sai ta sani ba sai mu yi a tsakaninmu. Jawo ta yi jikinsa ya ce ba na so in zama silar samun matsala tsakaninki da mahaifiyarki. Kwanciya ta yi a jikinsa ta ce kar ka damu da wannan. Yana shiga ɗaki ya kalle ta tana da ƙunƙune cikin bargo. Wai a dole kar ummi ta shigo. Hassan ya matso kusa da ita ya ce amarya tashi ku gaisa da ummi. Ƙara da ƙunƙunewa ta tana ɗaga mai hannu alamar tana son magana. Guntse dariya ya matso kusa da ita gab da fuskarta. Tana juyowa ta ganshi gab da ita idanunta ta ƙifta ta ce yaya wai me ka ce wa ummi ne? Ya ce kamar me yake son ji ne? Cikin raɗa ta sake cewa ba tare kuke ba. Ya ce ni da wake nan. Labba ta ɗan ciza kamar za ta yi kuka ta ce yaya please. Baki ya ɗan taɓe sannan ya koma kan kujera ya ce ummi wai ki fita ba ta son maga. Ai bai ƙarasa ba ta yaye da sauri tana cewa ummi wallahi ba. Ganin ba kowa ya sa ta haɗiye maganarta kallonsa ta yi cikin mamaki. Gani ta yi ba shi da niyyar kallonta waya yake dannawa. Ji ta yi kamar ta sa kuka. Lalle yayan nan dama rashin lafiya ce ta riƙe shi zolaya da tsokana farcikinsa. Gaba ɗaya ma kamar bai san tana yi ba. Haushi ya ishe ta ta koma ta kwanta. Dariya ya guntse sannan ya kalle ta ya ce amarya yaushe zaki bani abincin ne? So nake na shirya kafin sallar azahar. Juyowa ta yi ɓangaren da yake ta haɗe fuska wai a dole ta yi fushi ta kalle shi. Kallonta ya ce Allah daga na ƙirga 'yan mintuna ba a bani abinci ba ba zan ci ba.
Mamaki ya kama ta tace, da gaske sai ka kici, yace, ko zamu gwada. Bata san san da tai dariya ba, shi ma dariya yayi kadan a ransa yace, you smiling. Amma a fili ido kawai ya kora mata yana kallo, yana san yarinyan nan, har bai san wani irin so yake mata ba. Ko dan a rayuwarsa bai taba zama da wata mace bane daga ummi sai ita? Dan Amira ma saboda matsalarsa basu samu sun shaku ba. Jalila ta kwantar da kanta tana kallon sa, bata san me yasa ba, tana son ta ga murmushi a fuskar sa. Ganin yadda take kallon sa ne yasa ya ajiye wayar ya miƙe a hankali yazo inda take. Tsayawa yayi yana kallon ta kafin ya ce, "Kallon fa." Tace, "Kawai mamaki nake yi ne." Yace, "Mamaki na ko?" Kai ta daga alamar eh. Yace, "In zan zuba mana abinci me za a biya ni da shi?" Tace, "Kamar ya." Yace, "Dazu ma na ce a daina ce min yaya, amma har yanzu an kasa dainawa. Karfa biyan bashi ya miki yawa." Tace, "A'a, bari na zuba da kaina, me zafi." Ta fada tana neman miƙewa, hannu ya sa ya maida ita, yana murmushi ya ce, "Just joking, amma na yanzu." Bargo ya yaye ya miƙo mata hannu, kallonsa ta yi, ya yi mata alama da ta kama hannunsa. Nan ta sa hannu ta riƙe shi a hankali ya kama ta ta sauka, wanda suke cin abinci. Ya ƙarasa da ita ya zaunar, shi ma ya zauna. Plantain ne aka soya aka ɗora soyayyar wainar ƙwai a sama. Ɗaya kular kuma an yi potato ball sai farfesun naman rago. Zubawa ta yi a plate, sannan ta matso kusa da plate ɗin tsakiya. Kallonta kawai yake yi har ta gama, sannan ya yi bismillah ya fara ci. Ita ma ta fara ci, sun yi shiru suna cin abinci. Sai dai kallon juna da suke yi jefi-jefi. In suka haɗa ido kuma sai su saki murmushi tare. Ya kalle ta ya ce, "Kin samo sunan da zaki faɗa min?" Ta ce, "Wallahi ni yaya." Kallon da ya mata ne yasa ta yi shiru tana cewa, "Oh ni." Ji ta yi ya ce, "Me kike ce masa gir?" Kallonsa ta yi ta sa dariya. Ta ce, "Oh ni, shi fa uncle ɗinmu ne, dama haka muke ce mai." Bai ƙara magana ba, ya ci gaba da cin abinci, sai dai yanzu ya daina kallonta. Har suka gama cin abinci ya miƙe ya ce, "Bari ne wanka." Ta ga dai alamar to ya wuce toilet. Murmushi ta bi shi da shi, sannan ta haɗa kwanukan. Miƙewa ta yi ta gyara gadon, sannan ta ɗan ƙara kimtsa ɗakin. Ƙofar ya turo, ya hango tana gyara gun kujera, tare da maida littafin da ya yi amfani da shi. A hankali ya tako inda take, ita kuma jin motsin ƙofa ya sa ta ce, "Yaya, ka fito?" San ba ta yi tunanin ya zo inda take ba. Sunkuyawa ta yi tana ajiye littafi, ta ji ya sanya hannunsa ya zagayo cikinta. Tsayawa ta yi cak, don ba ta yi zaton jinsa haka ba. A hankali ya juyo ta kalle shi, sumbatar bakinta ya kaɗan, sannan ya ce, "Kina son ƙari ne?" Ta ce, "Ƙarin me?" Ƙara sumbatar ta yi ya ce, "Yanzu fa." Kallonsa ta yi kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi dariya. Ya matso sai tunkunninta ya ce, "Jalila, ban san me ke damuna ba." Ɗagowa ta yi, ya juyo da ita saitinsa, ta ce, "Ba ka jin daɗi ne?" Ya ce, "Ko kaɗan, kawai sai nake ji kamar ba ni ba." Ta ce, "Jikin naka ne?" Ya zare hannunsa daga ƙugunta, ya sa a kan fuskarta. Ya ce, "Ko kaɗan, kawai dai haka nake ji na. Da alama shekarun da ne a duƙunƙune su ne nake so na fanshe." Murmushi ta yi har haƙoranta suka fito, ta ce, "Haka ake so ka fanshe duka tun daga yarintarka da ta riƙe zuwa yanzu." Yanda yake kallonta ne ya sa ta yi ƙasa da idanuwanta tana murmushi gaba ɗaya. Yaya ya san tana neman cire kunyarta? Sakinta ya ce, "Kin tabbatar za ki jure ko?" Ta ce, "Zan jure." Juyawa yana sa kaya, ta juya tare da zama kan kujera. Shadda ya ɗauko cikin wanda Abba ke yawan ɗinka mai baya sawa. Duk sanda Abba zai ɗinka manyan kaya sai ya ɗinka wa sigir. Sannan dama ko ƙananan ma shi yake siyo masa. Ya yi kyau sosai kamar ba shi ba. Ya ɗauko hula ya saka, ya ƙarasa gaban madubi ya sa turare, tare da saka agogo. Jalila ta zuba masa ido cikin madubi. Kallonta ya yi, ta yi saurin ɗauke idanta. Takalmi ya ɗauko ya zo kusa da ita. Hannu ya sa ya ɗau wayarsa, sannan ya ɗauki ya yi waje. Sai da ya je ƙofa ya ce ya tafi. Wani lallausan murmushi ta sakar masa, sannan ta ɗaga kai alamar to. Ya fita tare da turo ƙofa. Idanunta a lumshe tana tuno daren jiya. Lallai ita kam ba ta taɓa kawo wannan yanayin ba. Kwanciya ta yi kan kujera tare da lumshe idanuwanta. Nokin ɗin da ta ji ne ya sa ta buɗe idonta tare da ƙoƙarin miƙewa. Ummi ce ta turo ƙofar tana cewa, "Ba sai kin taso ba, Jalila." Ganin ummi ne ya sa cikin hanzari ta miƙe tana neman tahowa gurinta. Azabar da ta ji ne saboda saurin da ta yi ya sa ta ɗan tsaya, sannan ta ɗan ci gaba da takowa a hankali.
Ummi tana kallanta ta fahimci lalle danta ya girma. Tana karasowa kusa da Jalila, kawai ta rungume Jalila. Cikin mamaki Jalila ta yi shiru tana son sanin me ke faruwa. Ummi ta ce, Allah ya miki albarka. Ya kare ki daga sharrin duk wanda yake neman ki da sharri. Ya sa aljanna ta zama ita ce makomarki. Ta sa ki gama da duniya lafiya. Jalila ta ce amin. Ummi ta sake ta, sannan ta jawo hannunta suka zauna a bakin gado ta ce, kin dan shiga ruwan zafi ne? Cikin rashin fahimta ta ce, ruwan zafi? Ta ce, zaki sakuwa mu je ƙasa? Jalila ta ce, eh. Ummi ta ce, dauko kayan da zaki sa mu je ƙasa. Miƙewa ta yi ta bude durowa. Kayan da ke sama ta sa hannu ta jawo. Ummi ta yi murmushi ta ce, a tamfar ya dinkin take. Ta ce, wallahi ban sani ba, na ga dai shine a sama. Ummi miƙewa ta yi ta bude kayan mai da su ta yi ta ci gaba da dubawa. Sai da ta zaɓo wani material mai masifar kyau. Kamar les yake, sai dai ba kef bane. Ita ta siyo da kanta sanda ake haɗa lefe. Budewa ta yi ta ga ɗinkin sa yayi kyau, riga da saket ne. Ta aje, sannan ta ce, mu je. Jalila ta ce, to, Ummi ta ce ɗauko innas. Kunya ta kama Jalila ta zaro ta kusa da tsakiyar kaya. Ummi ta ce mu tafi. Nan suka sako Ummi na riƙe da hannunta. Da yake toilet ɗin sama bashi da bazuho. Kawai shawa ne aka killace shi yasa ta sako da ita. Ɗakin Amira ta kaita sannan ta shiga toilet ta kunna ruwan zafi. Sannan ta toshe makwararar ta fito. Zama ta yi kusa da Jalila wacce gaba ɗaya ta kasa gane mai Ummi ke nufi. Ba dai ta san wani abu ya faru ba. Ko da yake ba ta faɗa ba ta ya za ta sani. Na ce, yaro man kaza. Fita Ummi ta yi ba ta daɗe ba ta shigo riƙe da kofi. Na baza ido ina son ganin menene a ciki. Miƙa ma Jalila ta yi ta ce, sha. Jalila ba musu ta karɓa ta kafa kai sai da ta shanye sannan ta miƙa Ummi kofin. Ummi ta kalle ta ta ce, mun yi waya da gwaggwanki ta ce, tana so ta ɗan je ƙauye ta ga gida. Jalila ta ce, jiya mun yi waya amma ba ta faɗa min ba. Ummi ta ɗan yi dariya kafin ta ce, ba ta son ki ce sai kin bi ta. Jalila ta ce, amma Ummi ba tare ya kamata mu je ba. Ta ce, tunda dai ita kaɗai take son zuwa yanzu sai ki bar ta ta je. In ya so ke daga baya sai ki je ko da Hassan ne. Jalila ta ɗaga kai alamar to, amma ta ce yaushe za ta. Ummi ta ce, gobe da safe. Na sa sagire tura mamman direba da mota sai su je tare. Jalila ta ce, to Ummi Allah ya kai mu mun gode sosai. Ummi ta ce, mu ma mun gode. Ta shiga tole sai da ta ga ruwan ya yi kusan rabi sannan ta kashe. Ta taɓa ruwan. Jin zafi sosai ya sa ta kunna na sanyi. Sai da ta tabbatar komai ya yi sannan ta fito ta kalle ta ta ce, ki shiga cikin ruwan ko zuwa minti 20 ne za ki ji daɗi in kin fito. Yanzu kam Jalila ta fara fahimta da sauri ta sunkuyar da kai cikin kunya. Ummi ta juya ta fita. Jalila kunya ta rufe ta da ƙyar ta miƙe ta shiga yadda Ummi ta ce ta yi haka ta yi. Ta daɗe a ciki kafin ta cire ta yi wanka. Ta ji daɗi sosai kaya ta saka ta shafa mai da foda. Sai turare kawai ta fito falo. Zaliha ce ta shiga wurgi da kayan da ke cikin wardrobe ɗinta. Tana wani irin ihu. Antin ta matso tana cewa, Zaliha menene hakan wai? Tunda kika dawo daga Kano gaba ɗaya kin koma kamar wata wacce bata cikin hayyacinta. Wani abin ya faru ne wai? Kayan kawai take zubarwa tana ihu. Ganin abin ya ƙi ƙarewa sai ta matso kusa da ita ta riƙe hannunta. Ta girgiza ta ce, Zaliha wai me ke damunki? Gaba ɗaya kin canza ko abincin kirki baki cika ci ba. Wai menene ke faruwa? Kin ƙi faɗa min? Sai ihu kawai kike yi. Ture antin nata ta yi ta faɗa kan gado ta ce, me? Dan abin da nake so zan samu. Kin san me aka kira ni da shi? Ko bacci nake in na tuno da abin da aka mun? Sai dai na ji na farka. Ko abinci na sa a bakina ina tunawa. Ƙara watso wasu kayan ta yi wanda suka rage a ciki ta sa wani ihu na baƙin ciki. Mamaki da tsoro ne suka hana ta magana tana kallon yadda take ihu. Daga baya kawai ta tsugunna ta sa kuka. Yana isa fakin yayi da sauri don ganin motarsa na ƙoƙarin fita. Wayarsa ya ɗauko da sauri ya kira nambar Abba. Abba ya ɗaga yana kallon Sagir. Hassan ya ce, Abba gani na zo, na ga kuna ƙoƙarin fita. Ya kalli Sagiri ya faɗa mai nan Sagiri ya juya kan motar. A tsaye suka gan shi yana ƙarasawa kawai ya shiga bayan motar. Abba ya ce, motar ta kafa. Ya ce, in mun dawo sai in biyo ka in ɗauka ko in tura mamman. Abba ya ce, okay, dan na ga daga masallaci gida za mu wuce mu yi lunch. Sagir ne ya juya ya kalle shi ya ce, yaya barka da isowa. Hassan ya kalle shi cikin tsantsar kulawa ya ce, ya, ko na mishi tuƙin ne?
Sagiri yayi dariya yace yaya kamanta na riga ka iya mota fa kai da sai da ka gaji da zaman daki ka sa mamman ya koya ma Hassan ya harare shi amma daga nan har abba yayi dariya yace ba wani har shi dai mutun tunda an wuce shi shine yake son waskewa Hassan yace ba komai tunda dai hade min kai za ai zan sanar ma ummi na ne ma Sagiri yayi dariya yace wai yaya wallahi Allah ne kawai ya tsare da katan mama boy za ai a tare suka sa dariya da abba abba yana cewa sosai ma Hassan yace to kowa duk ya gama ni ma zan fanshi haka suka yi ta ƴan tsokana kana ganin su kaga mutanen da ke cikin tsantsar farin ciki ba za ka taba tunanin wani ba dan wani bane a cikin su ni kaina ba dan Hassan ya sanar ma Jalila ba ko da wasa ban taba kawo hakan ba yadda aka yi ta shiga cikin masallacin ga wasu suna ta sa sallaya a waje wasu akan tabarma wasu kuwa ma a haka suke tsayawa ana ta huduba Hassan ya kurawa mutane ido zuciyarsa na wani irin bugawa abba ya sa hannu ya riko hannunsa sannan ya kalli Sagiri yace muje Sagiri ya daga kai tare da cewa yace yaya yau sai mu rubuta ta cikin tarihi Hassan yayi murmushin yaƙe haka abba ya rike shi Sagiri na rike da babbar sallayar su masallaci ya cika dan haka daga baya shimfida musu sallayar su Hassan zuciyarsa na ta sake rauni yana neman yafiya gun Allah akan rashin ziyartar ɗakinsa dai na shekaru haka masu tsayin gaske haka suka je suka zauna suna jin huduba a hankali wasu zafafan hawaye suka gangaro ma Hassan dan a iya tsawon lokacinsa zai ce bai taba jin huduba haka ba sai dai da yake yana jin na Saudiya a waya amma bai taba jin zahiri haka ba abba ma ji yayi jikinsa gaba ɗaya yayi sanyi hannun Sagiri ya sa ya dafaka fadar Hassan Hassan ya kalle shi cikin wani yanayi na jin daɗi da tausayawa ji yayi ya fara yi masa addu'a aransa Allah ka kare wannan yaran ka biya mai bukatunsa na alkhairi ka kare shi daga sharrin masu sharri ka bashi mace tagari da za ta so shi kuma ta kaunace shi fiye da tunanin mai tunani ganin yadda yake kallonsa ya sa Sagiri ya ce yaya Hassan ya maida kansa ƙasa kawai bai ce komai ba har lokacin sallah yayi suka yi sallah sannan suka shiga mota abba ya ce yanzu mu wuce gida ko da wani abu Hassan ya kalli Sagiri ya ce kana da abin yi ni dai gidan na fi son zuwa abba ya ce gida ka fi son zuwa ko gun matarka Hassan ya kalli Sagiri shi kam dariya yayi ya ce da alama abba ka gano yaya dan na kula ya gama matowa ganin yadda Sagiri yayi ne ya sashe yan murmushi kadan ya ce abba ba haka kake so ba dama da sauri abba ya ce ka gama magana ko hakan shine burina nan Hassan ya tada mota dama yanzu shi ya karbi tukin ya ce Sagiri kai fa har yanzu ba labari abba ya ce ni kaina na mutsi in ji labari ya har yanzu dai gashi har zaka fara aiki Sagiri ya ce in na yi aure ina zan sata da sauri Hassan ya ce sama da ni yadda abba ke kallonsa ne ya sa ya yi shiru tare da waskewa ya ce ni sai in bar ma sama dukkaninsu suka gane me yake nufi Sagiri ya ce ba gwara ni in fita ba ko kusa ne sai in nema da sauri Hassan ya ce a'a kaga kai ne karami kana dariyar da suka sa mai ne ya yi shiru tare da cewa ya kai abba ya ce wato ka fi son ka gango ko biyu Hassan ya yi gum tare da ci gaba da tukinsa abba ya yi nuni da fruit suka tsaya suka saya a cikin gida ya yi parking suka fito Jalila bayan ta fito ummi ta kai ta ɗaki ta sa ta shafa jambaki da kwalli tana sawa kuwa ta fito fes ummi ta ce ko ke fa ki dinga yin wannan simple makeup din amma ba daga mai sai hoda ba Jalila ta ce to a kunyace ummi ta fito tana cewa Jalila fito ki taya ni mu ƙarasa nan Jalila ta fito da sauri dan kwalina saman kanta haka suka ƙarasa girki dan dama ummi ta yi kusan rabi suna jerawa a dining Amira ta dawo tsalle ta tana kallon Jalila ta ce gaskiya ne matar yaya irin wannan kashe kala Jalila ta maka mata harara ta ce to hajiyar sa ido Amira ta ajiye jaka da hijabi ta matso kusa da ummi ta gaishe da ita Amira ta ajiye jaka da hijabi ta matso kusa da ummi ta gaishe da ita da gida sannan ta gaida Jalila da gida
amma an samu matsala da daurin dankwali. Jalila ta matso kusa da ita tace ai anan matsalar take. Amira ta sa hannu ta riko ta tace ummi muna zuwa. Jalila tace bari mu karasa jerawa ko? Amira ta sake ta sannan ta fara neman taya su. Sai dai masu sauraro anan zamu dakata a shirin mu na yau. Sai ku biyo mu a shiri na gaba. Dan jin cigaban wannan littafi naku mai suna Jalila wadda taku Ayusha Muhammad ta wallafa. Ni kuma da nake karanta muku awwal asa nake cewa mu hada a wani jikon ga masu tambaya ko kuma sharhi za su iya ajiye mana rubutaccen sako wato comment. Kar ku manta ku liking sannan ku yi mana sharing. Mungo di.